Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Kamar yadda za ku ga mun ɗauki dogon lokaci ba mu yi muku bidiyo akan abin da ya shafi tutorial ba, akan abin da ya shafi waya ko wani abu ko WhatsApp sakamakon mun tafi wani dogon hutu, kuma mun bar ku kuna ta shakatawa da waƙoƙi da fina-finai da ma labaran barkwanci akan wannan channel. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing ga yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. A yau insha Allah za mu amsa tambayar wani dan uwa Abdulrahim Muhammad da ke ƙasar Libya. Wannan bawan Allah ya yi tambaya ne akan cewa shi yana son ya gane a YouTube yaya zai yi ya gane wani bidiyo ne ya fi samun kallo a sati, a kowane sati na duniya ko a kowane rana. To ba tare da bata lokaci ba sai kowa ya shiga, mu shiga YouTube kamar haka. Idan kuka shiga YouTube kamar haka, to sai ka taba nan, ga wani wuri nan an rubuta explore. Wannan wurin da aka rubuta explore sai ka danna shi. Kamar yadda kuke gani gashi mun shigo explore. Gashi wannan bidiyon a cikin 1 week gashi nan mutum 800 828 ne suka kalli wannan bidiyo a cikin sati daya. Sannan sai idan kuma ka yi ƙasa, wannan tasha ta Manchester United ita ce a ɓangaren wasanni tafi kowace tasha samun kallo mai kyau. Idan kuka duba gashi nan, wannan channel ɗin ta samu mutum miliyan 3,200 a cikin kwana biyu kawai. 3.2 million people suka kalli wannan tasha, suka ziyarce ta. To za mu iya cewa wannan tasha ita ce za ta cinye gasar kwana biyu kawai. Amma bari mu zo Najeriya. A yankin Najeriya kuma akwai wannan channel din mai suna Yoruba. Idan ita wannan Yoruba ta samu kallo a cikin kwana 4, mutum 400 ne suka channel. Sai kuma mai bi mata a cikin bidiyon su na biyu, ita kuma ita ce Yoruba Plus. Ita kuma kun ga wannan Yoruba Plus gashi nan ta samu kallo mutum 296 suka kallo a cikin kwana biyu kawai. Sai mu ƙara yin gaba kuma ga Chelsea, ita ma a karo na biyu a cikin kwana biyu kawai. Chelsea an kalle ta mutum 90,900 a bansanni kenan. To a haka shine zaka iya ganewa dan uwa, zaka iya gane wace channel ce tafi kowace channel samun kallo. Idan ka shigo wannan wurin shine zaka ga ta ɗaya ga ta biyu, zaka ga komai. Sannan ga wani wuri nan an rubuta music. Sannan shi wannan music ka gani gashi nan, wannan music yana da 1.13 million subscribers. Kaga a haka shi ma za ka gane wace channel ce ta fi samun subscriber, wace channel ce take da manyan subscriber. To insha Allah ko duka anan ba kawo karshen wannan shiri, da fatan wanda ya wannan tambaya ya gane abin da muke nufi kuma ya fahimta yadda zai dinga ganewa. Sannan za ka ga har na sati. Idan ma muka zo a cikin tashoshin mu na nan Hausa na nan Najeriya, ga wannan 3SP TV gashi na ita kuma ta zo a na 6 a kwana 6. Gashi na a kwana 6 179 ne suka kalli bidiyon ta. To da haka zaka dinga gane wani channel ya fi samun kallo ko a duniya ko kuma a yankin da yake. To da fatan ka gamsu da wannan bayani. Za mu iya cewa dai wannan tasha ta Manchester United ita ce kallo a biyu gaba ɗaya ka shiri. To da fatan za ku ci gaba da wannan channel, sannan kuma da abin da ya shige muku kuma ku bai sa ku danna subscribe, sannan ku rawar sanarwa. Mun gode, ku huta lafiya.